Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Yau ina so zan yi magana ne akan CBN policy akan deposit and withdrawal. Abin da yake faruwa shine yawancin customers suna complain da cewar suna cire kuɗi ana cajin su ko kuma suna sawa ana cajin su. To abin da yake faruwa shine za ka iya cire naira 500,000 a cikin account ɗinka. Idan ka cire naira 500,000 a cikin account ɗinka babu wanda zai caje ka. Haka idan ka sa naira 500,000 a cikin account ɗinka babu wanda zai caje ka, ko savings ne ko current ne. Akwai bambanci kuma akan company account da ake ce mai corporate account. Shi wannan naira miliyan 3 ne. Shi ne limit ɗinsa babu caji. Za a iya deposit ɗin 3 million a company account. Babu caji, baka da wani damuwa. To abin da yake faruwa ake caji shine idan ka sa kuɗi suka haura naira 500,000 a current ko savings account ɗinka za a caje ka. That is 2% kenan na adadin amount ɗin da ka ƙara akan 500,000 ɗin. Haka idan cirewa kai fiye da 500,000 akan savings ko current account naka za a caje ka 3%, kashi 3% na abin da ka ɗora akan 500,000 ɗin. Jama'a sai a kiyaye domin kada ka je a dinga cajin ka kuɗi unnecessarily. To wannan CBN policy ne, duk banki yana da wannan tsarin na cashless policy. Ba wai GT Bank bane kaɗai, other banks duk suna da shi. To mutane mu kiyaye da wannan tsarin na charges da CBN yake yi. Duk da yake ba a kowace jiha ake yi ba. Lagos, Kano, Abuja su suke da wannan tsari na cashless policy. Amma ka je wasu jihohin irin su Jigawa ba ka da wannan damuwar. Irin su Katsina ba ka da wannan damuwar. Amma mu da muke da nan Kano da sauran wasu yankuna sai mu kiyaye wannan policy ɗin na CBN kenan. Sannan ga masu harkar gudanar da dala, that is foreign transaction ko kuma abin da ake cewa FX, account na dala, abin da hukuma ta GT Bank ta yadda a sa masa shine dala 10,000 a wata. Daga dala 10,000 ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Haka ma cirewa har yanzu wannan dokar tana nan, $10,000 ake sawa kuma shi za ka iya cirewa a cikin dollar account ɗinka. Abin da za ka yi kenan. Shi kuma euro ko kuma pound 1,000 ake sawa. Ba za ka iya ƙetare wannan doka ba ta GT Bank. To za mu ci gaba da kawo muku bayanai masu muhimmanci irin wannan na GT Bank domin ka samu ilimi da kuma da za ka kauce wa cajin da bai kamata ba a yi maka shi. To Allah ya sa mu dace. Abin kuma da muke so shine ku yi subscribing wannan channel ɗin. Za mu dinga kawo muku duk wasu bayanai da suka danganci harka da banki da GT Bank da kuma other banks ɗin ma za mu dinga tattaɓawa. Thank you very much. Subscribe to this channel.